الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda bisa ikonsa ya kaddara kasancewar mu darasi na biyar a yau a littafi na mukama wadda kuma insha Allah yau za mu fara mukama ta farko wadda ake kiranta san'aniya wadda zai zama kuma darasin mu ne na farko a cikin wannan mukama ɗin. A kamar san'aniya an ce an zaɓi amfani da wannan mukama ta farko da sunan saboda kamar tarihi yana nuna cewa bayan innan hallaka mutanen annabi Nuhu ita ce kasa ta farko da aka fara kirkirowa yasa shi ma da amfani da wannan kamar insha Allah za mu duba me yake nufi kuma me yake shi al-mukamatu al-awla as-san'aniyya hadith al-Haris bin Hammami Haris dan mai himma ya ba da labari qala shi lamma ta'attu gari wa ikhlali lokacin da na zauna akan shekarar bakunta ma'ana akan wuyan bakunta wannan yana daga ta'ada na kamar da zamu zo mu gani a sakiya a cikin karatun kai lokacin da mutum ya tafi bakunta za ka ga abubuwa da suke zaburar da shi ya tafi bakunta amma yawanci fa abin da zai sa ka ga mutum ya bar garin sa ya tafi shirani to daɗi ne babu inda yake amma dama yana cikin wata ni'ima sai ni'ima ta gushe ci gaba da zama kuma a wannan hali zai masa wahala sai ya nemi da zai tafi ya maka ne inda ba san shi ba domin za ka ga cewa shi talaushi in ya jefi mutum sai ka ga abokanansa da yake tare da su ma duk sun watse maka wannan a kowane gata na rayuwa za mu yi ɗaukar misali ɗan kasuwa lokacin da kuke kasuwa kuke harkar kasuwa komai yake tafiya za ka ga kana nan tare da kowa lokacin da shagon ka ya fara jan baya to lokacin za ka ga kuma yawan abokanai suna rabuwa maka haka ko ma'aikatan gwamnati hakan nan ko ma wane ne za ka ga akwai irin wannan sai ka ga mutum ya shiga wani irin yanayi da fa babu abin da zai illa yi mai sai nemi da zai maka ne to yawanci wanda Allah ya yi wa arziki idan irin wannan abin ya faru in Allah ya masa arziki to inda ya je sai ya nemi inda ake karatu sai ya je zauna a gurin karatu sai ya samu nasuwa sai ya samu karatu domin shi ne abin da baya karewa tunda nan kan garin ya haɗe shan kuma kaje ko baka da abin da za ka fara da shi to me ya kamata ka yi sai ka nemi majalisin ilimi akwai wata shekara ina tunawa ba sai mun ambaci suna ba wani bawan Allah ya taba zuwa na saman sukar zai san labari ya zo ya ce zai musulunta a wurin malamin mu nan aka tabbata aka ba shi kalmar shahada ba sai shi abin da ya kawo shi irin wannan yanayin ne yana neman ina zai kama sana'a ne magini ne amma ko bai da masauki sai ga ana karatu a nan idan na shi sabon musulunta ne ina so musulunta kuma shi kalmar shahada aka sa masa koyon tuwo ina ga ba kai sati bane ko ana sallah sai aka ji shi yana karanta har zuwa samai wa tarihi sai aka bayyana sai abin da ya kawo shi na zai zauna ne yana neman masauki ne kuma ya riga ya samu masauki saboda haka ya je to shine shi ma yake cewa yace lokacin da ya zauna akan shekaran bakunta ma'ana akan wuya abin da ya kai ka kaje kamar kalle a wuya ka zauna to kaga ya babu bari kenan ko wa'an arnil matarabatu talaushi ya nisantar da ni anil atarabi ga sa'o'ina domin in kai wani na ji da kai wani na ji da kai to kana da shi ne lokacin da babu kuma kar ka ɗauka wai irin tafiyan da kuke da shi a lokacin da kuke da shi irin wannan tafiyan za ce a'a domin shawaran ku zai taɓa zuwa ɗaya ba kai inda hankalinka daban inda hankalinsa ke daban shi yana ganin miliyoyi kai ko kana neman naira 20 da biyar da zaka sai wani abin da zaka tafiyan zai tare yace to lokacin da talaushi ya nisantar da shi ga sa'o'insa dawo albidawa'i zamani masibin zamani suka yi jifa da ni babu abinci babu abin da ila sana'a al-yaman sai na tafi sana'a al-yaman don ka tafi shan kawai dai saka tunda kai bako ne kawai dai san dama kai mawadaci ne fada kantuha na shige ta
hawiyar wifadi mai kakkaɓaɓɓiyar sanho, ma'ana irin kwando ɗin nan babu kowane irin abu a ciki, ba komai a ciki. Kaga yana nema kenan. Badiyar infadi mai bayyanannen kakkaɓewa, talaushi kenan, babu wani al'amari na nema. La amliku bulgata, yace ban mallaki guzuri ba ni da abin da zan ci. Wala ajid, ba na samun mulkatan abin tauna fi jirabi cikin jakata, wanda in na waiga zan ɗauka, babu wannan. Tun da ko wannan shi ne hali da na samu kaina ciki, to dole nemi ɗayan biyu, ko in nemi masauki inda ake buƙatar leburori su yi aiki. Idan wannan bai samu ba, sai in nemi makaranta, domin na samu makarantar ka insha Allah ita ce za ta karɓe ni, kuma ita ce gatan wanda bai da shi. Saboda haka fada fitu, yace sai na zamanto na haɗu a juhu, ina yanke turkati a hanyoyin da sai in gangara wannan layin daga farkon layin har ƙarshen layin, in ga zanga inda ake zaune ake ɗan group ne ana ɗan cin abinci, in zo ɗan makare, in na gama wannan layin ban ga komai ba sai tafi wancan layin kuma. Yace haka ina yayyanke layuyyuka, in yanke nan in yanke nan. Mislal ha'imi, za ka ɗauka imaucicce ne, za ka ɗauka wanda ya ɓata, wataƙila a tambaya a kira me ya faru ne, da hankalinsa. Ta ce amma sai in yanke in yi nan, fita nan, in shiga wannan kororo, ka ce imuwa ne ya ɗauke ni. Wa ajuru, ina yawo, fi haumatiha, ga sasannin garin, jaulanar haɗi, irin yawon nan na tsuntsuwa mai kishin ruwa, mai neman inda za ta samu ruwa. Wa arudu, ina neman kariman mai daraja mawadashi, fi masarihi sa'amahati, ga mayawatan nan na hararen idanuna, ina neman dai inda zanga ana alheri. Wa masamiha, da matafiyar gadawati, makona wa rauhati, da yammacina. Ko kuliku lahu, wanda zan je bayyana masa bi wajaji ruwan fiska na, wanda zan je samu shi ni fa mawadashi ne, Allah ne ya jarabce ni, yanzu babu komai, Allah ya kawo ni garin kunna, saboda haka ina neman mai zan yi shi, ina neman wannan. Idan da zan ga wanda akwai karimi wanda zai wannan, sai masa bayani. Wa abuhu ilaihi bi hajati, wanda ko zan bayyana masa bukatuna, cewa kawai sana'a ne ke so a ɗora ne akan sana'a, yace ina neman wannan. Au ajiban, in hakan bai samu kuma in samu malami mai sauki kenan. To fariju ru'yatu hukumati, wanda ganinsa zai yaye min bakin ciki na, saboda in na gashi sai ga bambancin mu ba yawa. In ka je makaranta haka za ka gani ko in ka ji malami ka ba sai sana'a, duk malam ma fa yadda yake sai ka ga hankalinka ya kwanta, yace wannan sai yaye min. Wa turwi riwayatuhu kullati, riwayoyin su kuma su kusar min da kishin ruwana, saboda zai dinga jan hadisai, ga falalan talauci, ga falalan wannan, ga wannan, sai ni hankali na ya kwanta. Duk abin da ka gani yau ruru zo da kaza ba, yace to samu wannan, ina ta yawon neman haka ne. Hatta addadni khatimatul madafi, har dai sakamakon makewaya ya sadar da ni ila nadin ga wani mazauni. Fatihatul al'afi, mabuɗi kuma na tausayawa, wahadanni shi ma ya shiryar da ni ila nadin zuwa ga wannan dai mazauni. Rahibin wanda yake yalwashashe, yanzu kaga mutum ya zo nan yana wucewa ya ga makarantar ya shigo gobe tambaya sa mai ga wani babu, kuma yanzu sami mu yadda muke zaune nan duk zafin kan da yake ji insha Allah sai kaga abin ya wuce. In kana so ka samu sauki cikin rayuwanka, tafi inda ake karatu. In kana so ka fada fitina, je ka inda kake ga zaka samu nutsuwa. Kamar yanzu in kanka yayi zafi ka ce bari ka je bakin kogi ka samu nutsuwa, in zo tattara yan wuri sai tattara da kai. Amma idan makaranta ne fa ka samu wani ba. Saboda haka sai aka riskar da shi ila nadin ga mazauni rahibin yalwashacce ga fili, ba wanda zai je ka maza mini. Mutamin wanda ya taro ala zihamin, ga matsi na mutane ana turereniya, wannan hibin ana kuka, kowa kawai hawa yana zubowa shar. Saboda me? Saboda wa'azin mai wa'azi, dama abin da yake nema kenan. Fawalashtu, yace sai na kusa gabatar jam'i, surkukiyan nan na taron, liyazkura, don in jarrabe maslahatar jam'i. Me ya ja hawaye? Kowa hawaye na zuba a idonsa. To kana zo da jami'in nan ka sai ka kowa na kuka, ba za ka samu nutsuwa ba? Kaga ai ba kai kada abin shafa ba ke. Wani aiki sai na ga shaksan mutum
shatal kilkati mai siririn takan halitta fi buhuratul halkati a sassaƙin taro sai na ga wani dan malami yana zaune shi kadai kashi nan alama arame yake hakan nan alaihi ubatu siyaha akwai alama ma na tafiya tare da shi yana rike da dan jakarsa hakan nan wala hurannatun niyahati akwai nishi na kuka shi ma alama kuka yana fitowa tattare da shi wa huwa shi yadbawul asja yana kera saja'o'i bi jawahirihi da lafzul jawharin lafzihi lafzinsa yana kera maganganu ya fi wannan wa yaqra'ul asma'a yana kunkusa majiya kunnuwa kenan bi zawajir wa'azi da sawatar wannan na wa'azinsa wa'azobi su suna ba da tsoro suna kunkusa kunnuwa wa kana hadan fi akhlaq zumari taron jama'a sun kewaye da shi halatul bil kamari irin kewayon nan nake ke sakudu da wata ma'ana dan hasken nan da yake kewayen wata din nan irin wannan dan hasken yana kewaye da shi wal akama kusfa bin samar da ya gida shi hada da su ilai sai na kusanta gare shi ma'ana sai na tsallako na tsaso sai na shigo har kusa da inda malami yake ya tabisa don kosano min fawaidihi daga fa'idodin abubuwan da ke fita gare shi wa altakiru don in sinto ba da fara'idihi shashin ɗaiɗaikun lafuzarsa fasa mitu sai na ji shi ya ƙulu yana shewa ina kafa lokacin da ya sarsafa fi majalihin cikin mayawatarsa ya tattaka gaba wa hadarar shakashiku irtijali shekan yawo kumfan bakinsa wa hadarar yana su sai na ji shi yana cewa ayyuwar sadir ya kai wannan da ke gangarowa kamar yanzu kan da shi ake yi fi gulawa ne cikin matassa yawan nan da yake ta kaiwa da dawowa cikin matassa as-sadir sawwa ya ladi yawon nan da yake sake tufan nan da girman kansa yana tafiya yana takama yana ji shi wani abu ne aljami'u yawon nan mai girman kai fi jahalati cikin wautarsa aljani'u yawon nan mai karkata ila kudabilati zuwa ga barnace-barnacensa ila ma tastabiru ala gayyika har yaushe ne zaka dinga zarcewa cikin matan kare ma'ana har yaushe zaka dinga wannan barnacin kai wannan wa tastamritu kake neman jin dadin mar'a makiyayan bagayi da zaluncinka kullum kai kana kyautata abin da kake kai dai kai kaza mai maka dadi ko hatta mu sai yaushe ne dadana ha zaka nufi ta rika da girman kanka ma'ana yana wa'azi kenan wala tantabi wai ba za ka hannu ba Allah harika ga wasanka tubarizu kana fito na fito malika na siyatuka mamallakin mafarko ɗan kanka bi ma siyatuka da saƙonka ma'ana kana fito na fito da ubangijinka wanda shi ya mallaki mafarko ɗan kanka da ayyukan sabo da kake yi wato da zaran fa kana sabo to kana fito na fito da ubangiji kamar da nake faɗi a yawan lokuta kar ka dubi kankantan abin da aka ce kar ka aikata ka dubi girman wanda ya shekara yi kada ka yi kamar yadda kuma in an ce ka yi kaza kar ka dubi kankantan abin da aka ce ka yi ka dubi girman wanda ya shekara yi ya ce wai har yaushe ne za ka dinga fito na fito da sakonninka ga wanda yake mallakar mafarko kanka wanda zai juya kai da ya gana ma a lokacin da ke gani wata stari'u kake karfin zuciya bi kuka sira take da mummunan ɗabi'arka ba ka da wani kyakkyawar ɗabi'a ala halin sariratika ga masanin abin da ke koyinka wanda babu wani abin da zaka yi shi Allah bai sani ba shi Allah ba abin da yake zuwa zuciyanka ne babu inda zaka shiga ka koya ka aikata aiki ba shi Allah ya sani wannan consciously ko unconsciously dukkan mun yadda da wannan mu dauki misali azumi ma Ramadan ai zaka iya shiga cikin daki ka ci abinci ka cika cikinka ka fito ka ce masu hamma amma me yasa ba mu yi saboda mun san azumin don Allah muke kuma Allah yana ganin mu tun da ko yana ganin mu a sai babu bukata ma mu kayan shi kanmu to shine yace wai kai din nan kana karfin rai da munanan ɗabi'o'inka da kake aikatawa ga alhalin ubangiji wanda shi ya san abin da ke asirinka wata tawara kana kuya an karibika da makusantanka in za ka yi sako sai ka je ka shiga wani guri ka koya ka yi wa anta alhali kai kuma bi ma tsara ki baka kana nan da magana mai ganin ka mai kiwon ka shine ubangiji wa ma mata kun inda mai gani kai walau kala takwa
ina nan su kulami wannan ko ma tsakaninka da mutane ne duk abin da kake mutane zai bayyana to shine anan malam yake cewa wai kana koya ga mutane ka je ka yi aiki na sako alhali kuma ubangijinka yana nan yana ganin ka koyi ai ba mutane ya kamata ka koya ba ubangiji ya kamata ka koya to ubangiji ko ba za ka koya masa ba tunda ko ba za ka koya masa ba me ya kamata ka yi shine ka nisanci sabon ka yana ga duk talaucin da ka shiga da shi wannan masallacin a lokacin ka da ake wannan wa'azin ina ga za ka samu nasuwa wata suka fi min mamlukika kana koya daga kuyanginka bayinka kana yin abubuwa ba ka so su sani wa ma tufi qafiyatun alhali babu wani abin da ke koya alama ne kika mamallakin ka ubangijinka ma na to abin da ke zo saura kansa sani Allah ya sani ata zunnu wai kana zato an sata fa uka haluka wai abin dukiya da kake da shi zai amfane ka ne idan an fi haluka lokacin da tafiyan ka zo tafiya ina lahira kana samun duk abin da ka tara din zai yi wani amfani gare ka ne zai iya tare ka ne ya hana ka tafiya lokacin da tafiyan ya zo au ko koyinki suka maluka kana tsammani dukiyanka zai kubutar da kai daga halaka kina tubi kuka amaluka lokacin da ayyukan ka suke halakar da kai ba lokaci ne fa wanda kudi ba zai amfani ba ba za ka ba da break ba lokaci ne wanda fa idan ka yi ma sai dai kyawawan ayyukan ka za a ɗauka ko ana biyan wayan da kai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai atadruna manil muflis kun san wane ne talaka suka ce Allah ne rabi na ba zan bola kai shine wanda bai da niyya ta sha wannan ba shine muflis ba muflis shine wanda zai zo kiyama da ayyuka masu kyau wanda sun yi qualifying ya shiga aljanna amma kuma sai zama to ya zalunci wannan ya zalunci wannan ya zalunci wannan kuma a lokacin babu abin da zai biya zaluncin da yi ma'ana babu kuɗi da za ka bayar ka fanshi wancan abin sai a ɗauki kyawawan ayyukansa ana abawa ne har sai kyawawan ayyukan sun kare sai zama to kuma wanda ya zalunta ba su kare ba sai a dinga ɗaukar munanan ayyukansu ana bashi ana ɗaura masa daga nan sai abin ya nauyi gare shi sai a kora shi zuwa kaga nan shine yake cewa wai tsammani kake yi wani hali ko wani abin da kake tsammani kana tsammani dukiyanka zai kubutar da kai ne a lokacin da ayyukanka za su sadakar da kai ba zai yi ba saboda haka abin da ya kamata ga kowanne mu shine ya zama geran aiki lokacin da za a binne ka babu abin da za a baka da shi a kabarin wanda mai aiki duk abin da aka tara kana mutuwa in kana da wata babbar mota ma gawanka ma ba za ta wannan mota ba in Allah ya taimake ka kana da ɗan tsohon fiko wannan ne kawai za a maka gata a saka ciki amma wallahi ko gilis kake da shi ba za ka da shi ba sai ka je na bugawa makabarta wai a kawo mota kai da kake da motoci yau kuma sai wai a motar makabarta za ka yi shin wannan kawai sai mu aya ba daga kan wannan matakin ana makabarta ƴaƴanka suna lissafi kowa wane ne mota kaza za ta fara masa shi ne ke so ka sani a wautarka wannan ba zai ba aw yugni an ka nadamuka ko kana zato nadamanka zai amfani gare ka idan zallar kada duka lokacin da duba dukanka suka zame mun yi magana kulle kofan tuba a lokacin da rana ya hudo a mafaɗin da wani daga alamomin tashin kiyama a karatu da muka da baya saboda ka lokacin da ka nadama ya zo lokacin da duganka ya zame to a wannan lokaci nadama baya aiki nadaman kai aiki daga yanzu ne wannan sharuɗan tuba uku da muka yi magana za su yi amfani ne gabanin kulle kofan tuba au ya alifu alaika ma sharuɗa ko zato kake wajen yin da za su tausaya maka ne yauma ya tun muka ma sharuɗa ranar da kamarin ka zai taro ka watan sana a yi batu ba da ashiri ko ka an na lannu ashirin bi wutti waya duba da ya suka bin turanci gashi nan da yawa yan uwanka ma iya wanda ya kokari kenan bayan kwana 10 shi ke nan wanda da kai ba za a ji ba kai goma randa ana zuwa a makabartan ma wasu sun manta daga hira su ke kuma ku observing ku gani ko mutuwa aka yanzu za ka je yi wa mutum ta'aziyya ne ba kana kokarin bashi hannu hankalinsa na wani guri suna wani hira sai an ce masa gawa ne ya zo gaishe ku
يحول عن قريب منكسر مزخرفة إلى بيت التراب ويسلم فيه ماجورا وحيدا أهذا به شعوب الاجتراب duk sannu za a fitta mutum da duk wa'annan katangen da kai wannan kawan kai wannan duk wallahi lokaci kaɗan za a fitta kai kana mutuwa wallahi ba za ta binne ka cikin gidan ba sai ta binne ka a wata wuri bayan gari sha a barka a wuri sai ya ce waya kuma baro ya suka bi tura su mijin na tankama sai ya kiɗaitu da wani abu daga cikin gado yanzu hajiya ce ba za ta fita gidan ba sai a ɗaura mata aure tana cikin gidan sai dai zo wai ɗauke me ne gidan ka gobe sa ina ba gobe sa ɗauki korinka gado da kai mai kyau da waye shi za zo na fata da shi to shi ne ke nuna maka lokacin da kabarinka ya taro ka wallahi babu wanda zai zauna a gindin kabari yana jiran wani irin tambayoyi za mu shi kana zama ka dai shi to Allah in ko haka ne me zai hana in ta hashta ka tafarkantu ka bi mahajjatal itidai ka bi hanyar nan na shirya wa ajjalta mu'alajat da'ika me yasa ba za ka gaggauci yin maganin cutar nan naka wa falanta shabata itida'ika ka karya kuma kaifin takobin cikin nan wa ka da'ata nafsaka ka jawo ranka kuma hana ta abin da take so wa hiya akbaru adaika ita ce mafi girman abokiyar gaba wa ma man kafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'a idan ko bai hana ba wal nafsu kal ibnu in tudbihu shabba kubira la in takun yanfadi wa sarif hawaha wa hadhihi al-antu إن الهوى ما تولي جسمي أو يسمي ورائها وهي من آمال رائيته وإن هي استالت المرأة فلا تسمع كم حسن لذة للمرء كاتلة من حيث لا يدري أن السم في التسلس أنت رأي تنا أنت من يارو الدين idan aka yaye yaro in ka bar yaro sai ya wuce shekara biyu yana shan nono amma idan aka yaye shi ba sai ka ga ya yanke ya yayu yace saboda haka ka juyar da ranka wasu kawa wa hafin an tuwalli kar ka bi abin da zuciya take so innal hawa ma tuwalli yusmi aw yasmi shi son zuciya shine wanda zai sa mai tsammanin yin nasara an yi nasara a kansa kana kokuwa kana ga zaka kayar sai a kada kai yace to kiwo sheta kiwo rai yana da cikin ayyuka da ya kamata domin kan hassana lazzata lil mali kafilatu domin tana kyautata abu mai kyau ana amfani kan hassana lazzata tana kyautata abu mai daɗi ne lil mali kafilatu min hasila yadda ga annasu mafi tasani domin shi guba wallahi ba za shi ya sa shi kutubi ya zuwa maka shi ba in za a sa maka guba to sai an sa ga abin da kafi marmari a nan za a samu to shi ne shi wannan kaifin kai kokari ka tsare shi to nan ne za ka samu ubangijinka sannan kuma ka tsira ka zama to kaya gani to wannan shine kaɗan daga cikin abubuwa da shi ya fara gabatarwa wanda kuma kowanne daga cikin mu zai gamsu kafin mu kai karshe shi wannan da ya zo da wannan abin da yake damunsa a sai kuka da mutane suke ba kuka haka ba kuma insha Allah wannan zai sa ya samu waraka ya samu nasuwa majalisin ilimi shine abin da ya kamata kowanne daga cikin mai zaman to ya ware lokaci yana halarta saboda a wannan gurin ne kawai zaka samu wannan ba zai je same ka inda kake ba ina fata abin da muka faɗi shi dai Allah ya bamu da shi abin da kuma muka fuska a hadin bayani muna roƙon Allah ya gafarta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh